wasu tasuniyoyi da suke jingina wasu ga wannan malamin wannan risalatu al-adawiyya li shaykh al-islam ibn taymiya na shaykh al-islam ibn taymiya rahimahullah wa asluha nasihatun katabaha shaykh al-islam ibn taymiya asalin wannan littafin da zamu karanta kamar da muka riga muka yi bayani nasiha ta da ibn taymiya ya rubuta zuwa ga ainihin ila atba'i shaykh ali ibn musab zuwa ga ainihin mabiyan ali ibn musab bin isma'il dan isma'il bin musa da musa ash-shami mutumin shami ne an bayyana da kyau ash-sham ila kace sham a yau ya da bangaren ainihin syria lebanon an gane kyau irin su jordan duk wayannan duka sun hada da ainihin bangaren ainihin sham an kiyaye da kyau da haka asalin mutumin sham ne al-hakari maskana sa'annan mazauni ne a wani wato state ko mu ce wani gari a cikin inda ake kiransa al-hakar hakar kuma tana cikin iraki ne asalin mutumin sham ne an gane da kyau ya an yi fesha sham mutumin sham amma tafiya ta kai shi ya tashi ya koma ainihin iraki ya zauna a wani wurin da ake kiransa al-hakar an bayyana da kyau kudancin ainihin iraki kenan bangaren inda kurdawa suke haka malamai suke bayani inda hakar yake an bayyana da kyau da aka ce al-hakari maskana amma mazaunin hakar ne ake da kyau rahimahullahu ta'ala wannan malamin asha fi karni salis al-hijri kuma muke bayani ya rayu a cikin wato karni na 6 na hijira bayan manzon Allah da shekara 600 an bayyana da kyau ya rayu kadan daga cikin abin da zamu fara dangane da wannan malamin wata kila ko yana da zamu yi da ku a nan wurin yake cewa wannan malamin ash-shaykh ali ibn musafir gurin sakari ainihin sunan shi shine aliyu wal musafir gurin sakar ainihin sunan shi kenan wasu malamai suka ce a sunan shi aliyu ibn musafir wannan shine sunan da ainihin ya shahara suka ce aliyu ibn musafir hadha ashhar shine abinda ya shahara kenan abinda aliyu ibn musafir wannan ainihin sakar shine ainihin zance wanda ya fi shahara an bayyana da kyau akwai kuma ainihin sunan da ainihin wasu malamai suka jingina shi cewa huwa aliyu ibn sakari bai ba kwamar musafir birnin sakari ash-shami an kai da kyau a birnin isma'il bin musa ash-shami mutumin sham ne sun bal hakari maskana ahibi wannan malami aliyu ibn musafir ya jira annabi sallallahu alaihi wasallama wannan malami aliyu ibn musafir wannan ibn taymiya ya rubuta wasiqa zuwa ga mabiyansa ahibe shi hijira annabi tana 467 ai bashi hijira annabi tana 467 a wani garin da kace ba'ala bakka kuma idan ka mutu shama a yanzu tana cikin kasar lebanon kudancin lebanon kenan an bayyana da kyau ita ce ba'ala bakka an kai da kyau fi biladi sham a cikin kasashe da cikin sham amma yau kana neman ta sai ka koma cikin lebanon an kai da kyau le wannan kai kuka ga lebanon ko anan ne za a samu ita ba'ala bakka ibn taymiya a cikin fatawa tusu ina goma sha daya shafi na 300 wannan yana cikin littafin kurin naku yake cewa kana ratulan salihan wannan malami ne mutum ne salihin bawa da ba kiyaye da kyau salihi ne kana ratulan salihan mutum ne salihi ne mai bauta wa Allah mai wanda ya tsare tauhidi ne amma walahu atba'un salihuna amma yana da sannan kuma yana da mabiya salihai shi salihi ne waɗanda suka biyo shi baya waɗanda suka bi a kan karantarwarsa su kuma salihai ne an kiyaye da kyau walau atba'un salihuna wa min ashabihi amma daga cikin sahabban nasa ma'ana mabiya bayansa masu bin a kan karantarwar nasa man fihi ghuluwun azim akwai guluwi mafi girma a cikinsa guluwi shi ne wuce iyaka shi ne inda aka sayar da shi sai ya wuce shi ne gulu mutum ya yi azamabi ka tsaye da shi nan tsaya nan abinda aka ce da shi fi kenan nan da aka tsaya amma sai ya ƙara na shi sai ya jingina zuwa ga wannan malamin an bayyana da kyau a kai asali mafi yan mutanen kirki ne amma daga cikinsu akwai man fihi guluwun azim akwai wanda akwai guluwi wuce iyakan ma babba ba karami ba an bayyana da kyau
sai yace yablughu bihim kaliz wal kufri wanda wucewa iyaka din yana kai su ga kafirci babba to an kiyaye da kyau yana kai ina kai ga aini wato mutiye kai ga yau kai ga wucewa iyakan ba wai ga aini bid'a ba ba wai karamin kafirci ba yace yablughu bihim kaliz wal kufri yana kai su zuwa ga aini kafirci babba zaka iya gane wannan a cikin abubuwan da zamu yi bayani a nan gaba kamar yanda ainihin yazo ibn al-Khalkan ya fara a cikin wafiyatul a'yan garuba cikin tabi yana cikin du'a ne zamu ta kuma akwai shi ko a cikin ibn al-Khalkan a cikin wafiyatul a'yan juz'i na uku shafi na 353 yana cewa ibn al-Khalkan yana cewa sara zikiru fil afaq wannan malamin nan ambaton sa ya aini wato ya zagaye duniya ba ya kwa sararin fari duniya ba kireya kowa a zamanin sai ya samu labarin wannan malamin saboda tsantsayin sa saboda ibadar sa an kiyar kau sara zikiru fil afar ambaton sa ya yawata a farin duniya ga kireya wa tabi'u khalqun kathir mutane da dama da yawa suka bi bayan shi saboda ainin sana'ar sa saboda mutumin kirki ne wa tabi'u khalqul kathir wa jawaza husn i'tiqadihim fihi hatta amma yau da kullun sai zamana wa'annan da akwai wucewa iyaka din da ya kai ga ibnu tabi'a ke babu labarin cewa kai ga kafirci ne ibnu al-Khalkan yake cewa wa jawaza husn i'tiqadihim fihi hatta wato kyakkyawar wato i'tiqadi kudurcewarsu dangane da abin ibnu musafir yanda suka yadda da shi yanda suka amince da shi ya kai ga su wuce iyaka kaga akwai mutum da yau idan kana tare da shi idan ya amince da kai sai kai kan da baka kai ba an bayyana da kyau to shi abin da ibn al-Khalkan yake fara mana anan yace wa jawaza husn i'tiqadihim fihi al-hadda wato kyakkyawan i'tiqadi kudurcewarsu dangane da wannan malamin sai wuce iyaka ya wuce iyaka soyayya ya kai ya wuce soyayya har ma ana kirkiro masa abinda bai kamata a kirkiro masa ba hatta ja'aluhu qiblatahu li salluna ilayha sai da aka wayi gari idan za su salla al-qibla ke kallo ko sai su tuya inda kabarin sa yake nan da al-qiblas su wuce iyaka ko ba su wuce ba sun kai ga kafirci ko ba su kai ba yanzu sun bar al-qibla sun yarda da malam sun yarda da malam har bayan mutuwarsa da aka binne shi sai suka mai da kabarin nasa shine al-qibla al-qibla na nan su kusa sallah suna kallon inda kabari yake an bayyana da kyau sai da kai suna irin wannan an bayyana da kyau wa dakhirahu fil akhirah sa'annan kai ka ce shi wannan malami shine guzurin su a lahira wannan malami sai ya zaka bar shine guzurin su a lahira allati yu'awwiluna alaiha wanda suke dogaro yu'awwila ay waqiluna wanda suke dogaro a kansa ma'ana zaka iske mutum yazo da sai kan kabarin ayi sallah ana shine ake wa sallah ake sallar domin ya biya bukata shine ma mutum dogaron su shine ma wanda zai kai su aljanna kaga kenan duk abin da ake yi a yau akwai iyayen su da kakannin su sun ga su ake da kyau duk abin da zaka yi ka duba a ibin da ibnu taymiya zai fara a yanzu a cikin littafin din akidun da muke da su aka kam a yanzu babu wanda kenan a wannan lokaci a raye ba ma wannan akidun ba malaman da suke kira wannan akidan ma ba sa raye ba sa duniya amma kai ka ce a yau da waɗannan akidun yau a zai wa magana a cikin littafin zaka isa da dama a littafin nan wanda bai san karatu ba zai tsara yace to akwai matsala kuma a lokacin da aka rubuta wannan littafin nan kakan wancan ma wannan mai akidan nasa ba ya bai shi ba balantan mai akidan sa amma da yanzu mana wato kafirci kala ɗaya ne bid'a iri ɗaya ne duk kasa an kai suka bid'a iri ɗaya ne kaga ana yin kaje Saudiya idan in kaga ana bid'a kaje Saudiya in dai ka samu ana bid'a to iri ɗaya ne babu tabbatar bambanci an fahimta da kyau bid'a duk inda ka tafi iri ɗaya ne to wannan shi ne to da haka ka saura mu saura mutum da kyau ibnu kasir ya ce wa a cikin al-bidayatu wan nihaya
a cikin albidayatul wan nihaya juz'i na 12 shafi na 243 yake cewa dakala ila Baghdad wannan malami ya shiga Baghdad kada mu manta a baya mai bayani muka ce mutum Sham ne amma tafiya ya kashi ina Iraq an fita da kyau a Iraq a Baghdad wannan malami ya shiga fa istama'a fiha bi Sheikh Abdul Qadir sai ja haɗu da Sheikh Abdul Qadir Jilani wanda aini aka samu wasu fatattu suka yi jingina kansu zuwa gare shi wai kadiriya Abdul Qadir bari'un minhu Abdul Qadir ba shi babu kadiriya ahli sunna ne tsantsa amma wallahi sai ka in zaka iya fahimtar wannan sai ka karanta ainin siyarul alamin nubala sai ka karanta al-ibar fi akhbarin man khabar man khabar da sauran sai ka karanta kaduwa ilal da su irsu al-bidayatu wan nihaya daga waye Sheikh Abdul Qadir duk abinda ke barka Sheikh Abdul Qadir cewa yayi ka ina da karama yayi kaza kaza ƙarya ne Abdul Qadir ahli sunna ne zaka iya fahimtar cewa Abdul Qadir ahli sunna ne wata rana kuma ka samu irin hutu aka babu da lokaci misali ba ranar karatu ba zan da kwa da gurin ya kawo ina da shi tuzu ibu da ni ina da shi na kawo mu dan tattaba irin aikin banza zaman banza ya bi aikin banza bi ne ya bi zaman banza sai dan karanta ka ji ka tabbatar eh zaman banza ga aiki kishiya to Allah saukar ka kunna ba ya yau ku sai akan wakil Allah Allah sai mu dace to wallahi duk wanda ke cewa shi kadiriya ne ko da malaman su su sa alhunna ba gani duk mabiya bayan bayan sa duk sai sun zama ahli sunna littafin sa ne mutaka kenan duk da cewa idan ka karanta alhunna wani lokaci kana karantawa sai ka gaci mun kana san ilimin hadisi akwai hadisan da kifaya ce sai da yawa kullum da su saboda ba malami hadisi bane ya fita karatu sai ga wani malami anan sai ya ja shi zuwa masallaci kadan da ya tara da sai wani labarin tafi akan abin da akidan da shi yayi da shi Ajib ibn Musab da ainihin wato ainihin Sheikh Abdul Qadir duk a lokacin da ya suka almajirci da malamin da muka gama karatun sa Abdul Ghani al-Makris duk lokacin da ya suka rayu da kuma ainihin mai ainihin al-Mukhri ibn Qudama eh kuma kidaya lokacin da suka yi zamani lokacin da ya fuska kai suka fita karatu an fahimta da kyau dukkan su almajirai ne lokacin da suka fita zuwa neman ilimi to wannan ainihin malami ne kamar da Ibn Taymiyyah ya mu ne a karkashin sufanci a shafi gari haramu ne a cikin sufanci a ci haramu suna da ainihin wato kaida ta guda biyar na sufanci babu wani ko da da su kwayi yau suka yi alkitab kata a cikin akidan mu tagin aka alkitab wa sunna aka alkitab wa sunna da kuma rashin cin haramu an fi ake alkyau duk wani kashe sufanci ga baki da inda sufanci na da ne to alu sunna ne kai an fi alkyau amma ba ta yau ba an fi alkyau to wannan kenan da ka yake cewa wannan ainihin malami Hamad ibn Muslim al-Dabbas shi ne malamin wa'incan ayyan malamai da muke bayani wa Sheikh Akil al-Manbaji da kuma Sheikh Akil al-Manbaji duk wa'annan baki daya mutane Iraki ne wanda ainihin wato musamman ainihin shi Sheikh Abdul Qadir mutumin Iraki ne an fahimta da kyau amma shi wancan ma wannan malamin Akil musamman zuwa yayi an ce da kyau yace bayan wannan sun manfara da anin nasi wa takhalla bi jabal hakka bayan ana tare yau da kullum sai wannan malamin Adib ibn Musaf ta farada alin nas sai yake bai kebar mutane wa ta khalla bi jabal hakka sai ya kaini wato ya je ya samu wani wani dutse da ke ainihin can hakka da din ya je zauna a nan wurin ba na ya rabu da mutane yake bai ga babban mutane ne zauna akan wani dutse da hakka dutse da yake gurgari ya rabu da mutane ya je zauna a can wurin an fitar kyau wa bunya lahu zawiyatu al madrasa a wancan lokacin da suka da shi wannan malami ya tashi ya rabu da su ya koma gefen gari
akan ai tabbalan hakar dusan hakar da gefe sai suka bi shi suka ne suka gina masa zawiya wato sangaya aka yake gina masa ta sangaya inda zai zauna yana karantarwa yana ibada a nan wurin an bayyana da kyau wa atakalahu ahlu kullin nahiya itikadan baliga wannan magana ibrahim kasu ke bayani yake cewa sai ya zanto wato dukkan mutane wanda suke bangarori daban-daban wurare daban-daban suka ainu wato bashi wani kudiri suka kudirce da wannan malamin suka amince da shi suka yi imani da wannan malamin imanin da ya wuce iyaka wato kada hukunta ahlu kullin nahiya itikadan baliga suka amince da shi suka yi imani da shi imanin da ya kai matuka hatta inna minhu hatta daga cikin almajiran nasa man yaqulu man yaqulu quluwan kathira munkara akwai wanda yake azarbabi ya wuce iyaka iyakan da yake abin kyamani ya wuce iyaka a cikin soyayyarsa ga wannan malami a cikin abin binsa daga malami har ya wuce iyaka wa minhum ake da kyau yace wa minhum daga cikin wannan malaman man yaj'aluhu ilahan sharikan akwai wanda ma yace wannan malami abin kuma sabon malami wato Allah ne a cikin almajiransa ko ga abin da Ibn Taymiyyah fada man yaj'alu minhum man yaj'aluhu ilahan sharikan akwai wanda suka ce shi Allah ne abin tarayya wato akwai Allah na nan shi ma Allah ne zaka ji bayani an bayyana da kyau yace wa shi ma Allah ne kaga kenan ashe waɗanda suka yi waka ashe barhama Allah ne ashe kenan waɗanda jikoki ne an bayyana da kyau ashe waɗanda jikoki ne domin an riga su an bayyana da kyau to kaga kenan an riga an kula wannan yau idan wani zai ce ba gaskiya ba to ga tan akwai kyau wa minhum man yaj'aluhu ilahan sharikan wa hadha itikadu fahish wace wannan itikadi wannan imanin mummuna ne yu'addi ila al-khuruj ila ad-din jumlatan wanda yake kai mutum ya fita daga cikin addini gaba daya yana sa mutum ya fita daga cikin addini gaba daya wa min atba'ihi daga cikin magoya bayansa nan ina ji babu da shi daga cikin magoya bayansa yaqulu yana cewa ash-shaykh adi ibn musaffa kun ga shi adil ibn musaffa din yana kala yace wai adil ibn musaffa yace da su kuntu hadiran inda ba kana adamu ya isu fil janna na kasance ina alarce ina nan a lokacin da annabi adamu ke rayuwa cikin aljanna wai malami ya fara wannan kuntu irin yaban da ibn taymiya ya masa amma sai aka kirkiro masa aka dora masa yace yana cewa kuntu hadiran inda ma kana adamu ya isu fil janna ni ina halarce a lokacin da adamu yake cikin aljanna abu da kyau wakazalika indama alka namarud fi ibrahima fi nar aka lokacin da annabi aka jefa wato ainihin wato namarud ya jefa annabi ibrahima cikin wuta a lokacin yace malamin yace lokacin yana nan wa kuntu hadiran indama kana li allah kuma ina nan a lokacin da Allah yace da ni antal hakim kai adil musabir kai ne hakimi wa anta ilahul ard kai ne allah kasa ba na shi da allah shi da allah saba adil musabir ko shi da me allah kasa jama'a wa'annan maganganun kada ka zargi malami ba a zargin malami idan yake mutum sai yana da salihin malami an bayyana da kyau salihin malami idan aka kirkiro masa aka jingina masa sai a ce da kai wancan malamin salihi da abin da ka jingina masa a ajiye shi gefe kamar yadda ainihin Allah subhanahu wa ta'ala ya bamu labari annabi sun sai bamu labari annabi ya bamu labari daga yaqusa wa yaquka wa nasra yace ainihin kanu ibadun salihun yace bayi ne salihan bayi amma bayan su mutu ba sai aka rike su a maimai abin bauta haka ne ko ba haka ba haka nan kuma idan musamman idan ka koma dole karanta ashabul kaf kisan ashabul kaf lokacin bayan sun gudu sun bari azalimin sarki suka koma a cikin kogo su boye bayan karshen bayan shekara wurin dare ku nan suka fito su sai abinci bayan lokacin zamu riya daga canja a karshe dai na tarihi bayan an je an gano inda suke an tambaye su daga na sauran suka ce suna cikin kogo aka shiga ka gane aka gansu ana shiga kawai ya ɗaya bakwai su kwariya Allah ya zare
ransu gaba ki daya bayan Allah ya zara ransu baki daya mai albe karshe mai suka ce yace ainihin kana lazira ainihin قال الذين غلبوا على امره قال الذين غلبوا على امره لنتخذن عليه مسجدا الذين غلبوا على امره انا sai nuna cewa wato jibabi suka ruku kenan akwai wanda suke kawo ta abin da shi a ajiye shi a toshe ko babu mai shawara alladhina galabu ala amrih masu karbi masu kwada a ti an fanta da kyau masu kwada a ti sai suka ce lanatakhilanna alaihim masjidan sai mun mai da nan wurin bauta to a yanzu su ne mutane kirki ne bayin Allah ne masu bautawa Allah akan yanda Allah yake so yanda Allah yake so so suka ci abota musu to wannan ibada da zai akan kabarin nasu zai shafe su ba zai shafe su kamar da Kirista suke da Annabi Isa alaihi salam an fa tare kyau Allah subhanahu wa ta'ala ya fara mana cikin sura Tauba lan yastakifa al-masihu ay yakuna abdan lillahi wala al-mala'ikatu mukarramuna Annabi Isa alaihi salam bai ki ya zama bawa ba yayi da shi ne inni abdullahi atani alkitaba wa ja'ala li nabiyya ko har zuwa karshe ce inni abdullahi bawan Allah ne to da ya zama da yace shi ainihin bawan Allah ne sai aka waye gari sai aka samu trinity wasu ce Allah ne dan Allah ne da sauran su to idan suka mai da shi Allah sai ya cutar da shi bai cutar da shi ba da ka ainihin ilaka sai gaban Allah Allah subhanahu wa ta'ala sai ta bai shi a anta kunta lin nasi takhuduni wa ummi ilahi min dunillah qala subhanak ma yakunu li an aqula lahu ma laysa li bihaq in kuntu qultu faqad alimta ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsi innaka anta allamul ghuyub kaga kenan wannan sai da cewa abinda wa'annan kirista suke tsubar ki annabi isa a matsayin Allah ba zai tutar da wa ba zai tutar da shi ba an bayyana da kyau aljanu wa'annan suke bauta wa aljanu idan ka tafi a wanda aljanun da ba su da alaka da wannan shirkar da ake yi zai cutar da wannan aljanun wani cutar da su ba domin idan ka ce ya kashi ya ilu ya ka za mu shi ayi ba mun kinu mai kashi ya ilu da sauran su idan ka gashi ka samu suna an fahimta da kyau to da haka idan aka tafi a gaban Allah Allah subhanahu wa ta'ala zai tambaya da yasa su kawai da shirka ta a'a karu ya budu da wato jinna da ka tafi ainihin wato ainihin mala'iku wa'annan suna bauta muku yaya kuka yadda suke bauta muku malaiku da kansu aka tambaye su yace kanu ya abudu da jinna sarahu bi mu'minuna malaiku da kansu aka tambaye su ce ai me yasa kuka bar mutane suke bauta muku yace a'a ya Allah ba sa bauta mana suna bauta bar aljanu ne su kuma mabiya yawa daga cikin aljanu ba wato mutane suna imani da su ko mutane da yawa suna imani da aljanu to aljanu da bai yadda da aljanu ne ke ahlus sunna shi ko za kama shi akan wannan za kama shi ba to akwai tare kyau kamar yadda wannan malamin shi ma ba ainihin wato wannan abin ba zai tutar da shi ba akwai tare kyau Allah ya sa mu dace a karshe ya ku dangane da ainihin rasuwar wannan malamin shi da bayani ta karshe wannan malamin ainihin ya rasu a watan Muharram ya rasu ainihin watan Muharram ranar Ashura ya rasu a watan Muharram ranar Ashura hijiran annabi sallallahu alaihi wasallam tana 557 a kauli da farko kenan wasu malamai suka ziyara su wato ainihin hijira ta da ainihin 555 amma magana ta farko ta fi inganci wato 557 shi ne ainihin rasuwarsa musulun ka Allah gafarta mana wanda muka dace da gudu ko Allah ya sanya mana mizani.